Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi. A yau mun zo muku ne da wani abu da muke fatan kowane mutum da yake aiki da Fi ya san da shi, ma'ana Fi network. Wannan sirrin yana da kyau kowane mai yin aiki da Fi network ya san da shi, domin yana da haɗari sosai, domin ni ta faru a kaina. A gurguje bari mu yi ƙoƙari mu fara wannan abin domin kowa ya gani ya kuma san menene ya kuma san haɗarinsa. Idan ka zo za ka taɓa wannan ɗagaggan guda uku. Idan ka taɓa za ka ga home, mainnet, Fi browser, Fi utilities, Fi referral team da dai sauransu. Sai ka zaɓi wannan na biyu ɗin, mainnet. Sai ka jira ya buɗe. Idan ka jira ya buɗe, za ka ga akwai mainnet checklist, akwai kuma log of rent. Sai ka shiga na biyun nan, log of rent. Idan ka shigo log of rent, za ka ga log of percentage, za ka ga log of duration, ma'ana iya adadin percentage inda log of yake da shi. Za ka ga akwai 25, akwai 50, akwai 90, akwai 100, akwai 200. To ni already na kai nawa ya zama 100, kama ana ragewa, ka gani zai dawo 90, 50, 25. To a nan ne hadarin yake. Za ka ga kuma log of duration, za ka ga nawa na mayar da shi 3 years a cikin rashin sani. To hakan ta faru ne da ni, kuma hakan yana da haɗari. Shi yasa nake yin wannan bidiyon domin kowa ya gani, domin bana fatan wani ya samu irin wannan matsalar da na samu. Na mayar da nawa log of duration, na mayar da shi 3 years, ma'ana ba zan yi amfani da Fi ɗina ba sai bayan shekara 3. Kaga hakan yana da haɗari, domin bana da masaniya kan cewa zan kai shekara 3 a nan raye. To idan ka zo za ka yi naka log of rent, shawaran da zan baka, kada ka yadda ka kai shi 3 years ko 1 years, ka bar shi 6 months ko 2 weeks, yadda za ka amfani da shi idan ubangiji ya kaddara. Amma ni na mayar da nawa 3 years. Za ka ga in yana 20% in 2 weeks, za ka ga zai buga maka 11.56%. idan ka mayar da shi 6 months, za ka ga zai buga 57.31%. 1 year zai buga 114.61%. 3 years zai buga 229.23%. already now haka yake buga. Na mayar da shi ne 3 years a cikin rashin sani, kuma daga baya na san cewa hakan yana da haɗari. Wannan shine dalilin da yasa na yi ƙoƙari ne wannan bidiyon domin amfanar da 'yan uwana. Amma ko bayan kai wannan akwai mafita ɗaya, ma'ana idan baka yi KYC ba. Idan ka yi KYC, za a baka dama, za ka iya rage shi ka mayar da shi 6 months ko 1 year ko 2 weeks. Yana da kyau ka kiyaye wannan. Mun gode sosai.